ya fi gaban mani. Duk wanda ya yadda ya mun laken, hai ka yadda ka mun laken. Ƙungiyar Metaphors ta visitar ta saka ni na yi waka. Metaphors ya fi gaban mani. Kwazo ya zam sanadin jari. Gane sa ta zamto a kusa malam ya raga hannun ka. Metaphors ya fi gaban mani. Kwazo ya zam sanadin jari. Gane sa ta zamto a kusa malam ya raga Na ce muku Metaphors ya fi gaban mani. Kwazo ya zam sanadin jari. Gane sa ta zamto a kusa malam ya raga ne. Metaphors ya fi gaban mani. Kwazo ya zam sanadin na. Mai ba mu jallawa azza gwani mu kira shi almaliku ya Allah. Mai sarki wanda ya yi muna ti dauda, da nufe mu gwani mu shige dauda. Tsaya muna jallawa hidi ya Allah, waka ta riski garin yola. Don da annabi gatan kowa, dan amina gwanin sallah. Wakar ta ɗaukaka ya Allah, ka sa aji ta garin Makka. Kwazo ya zama sanadin Hankata boss fa ya fi gaban mining, ka fito ki fito ku ji don Allah. Tarin wayar ka a hannunka, yanzu ka ji ka cikin daula. Kowa ya rike mazan mu da matan mu, kuri kumsa aka wa jimla. An samu furare mu don haka sai da mu, gayu waya haka din Allah. Faitin wayar ka a hannunka, Allah ka ɗare mu da cin duka. Ka ɗare mu da cin duka. Kai aikin yana kan tsari, duk jama'a ku fito ku ji tarihi. Metaphors akwai ta da lasisi, sannan ku ji ta cikin ruhi. Abbani nake muku yar waka, sannan na bi ta da tambihi. To manyan kasar mu suna yin ta, ita ce ta hana musu cin bashi. To 'yan kasa mu rike harka, kai ma a bar maka kayanka. Kwazo ya zama sanadin jari. Sai mun haɗe kayi sannan nasara ta shiga tsakanin mu. Kulkar mu sake wa'yansu su gano mu, kiɗan ya shiga tsakanin mu. Sai an haƙuri dukan nasara mu haɗe kayi mazan mu da matan mu. Ko ba nasara akwai mutuwa in Allah ya yi can mu ji daɗin mu. Hai, wannan kira na ƙasa ta ne, malan tsaya da ƙafafunka. Hai, tsaya da ƙafafunka. Baitin uwar gayya mamnur ke kin wuce da magautan. Mamnur giwa ki kaɗe dirka, ma'iyanki mafadanki. Hajiya mama ta jimana, kai sirri yana a cikin daki. Ke kin tsaya da kafafunki, Allah ya zama na gatanki. Ita ma mata mu fitatta ce, a bani na yaba girmanki. Kwazo ya zama sanadin jari. Gagar kuwar mata hake data da bai dukanki cikin waka. Mai nema ko za ya ishe samu, idan ka gama mako ta ganka. Sai hajiya Zainab dodo makiya sun firgita sun ruga. Sannan akwai hajiya maman Abdus salam ku ji sunanta. Timun ne ina yaba halinki, domin kin zarce magautanki. Kwazo ya zama sanadin jari. Waken su ya ke gagari kwari, isfaru ku da gatanki. Ayyadi yana a gaban shadda, jirgi yana a gaban tanka. Zan gai da Fatima ya ga Kabir ganga, ita ce aka waduga. Ranar buki aka yin guda makiya, a bar su siyo suga. Isa antifati fitatta ce, yara bi kau da magautanki. Kwazo ya zama sanadin jari. Wakar
wakar ta su mama jimana ce Sadiya Erbeni Meta boss ya fi gaban mining. tace mama jimana ce tace mini in rera Meta boss ya fi gaban mining. wazo ya zama sanadin jari Gane su ta zamto a kusa malam wayar ka ayyana hannunka. ka wayar ka a hannunka na ce muku albishiri goro wake aka waroro shi da ko aka yi shi cikin baro wake aka yin roro mai gaskiya aka ce hero shi tuki mu lura akwai miro kuka a gurin yaro ki tsoho ku bar shi da cin goro ta aka bo na hangi garin garo in sifili aka ce zero metaphors kuma tauraro ai bayan dizal da akwai kero alam madaje ka riko biyu sannan kuma karkar ke maro a bani na rara ne wakar na gidana ne wai na ce muku kun gane dan goyana a cikin baiti ai wakar kudi ta akwai sauti kuma kul ka yarda ka yolati ai mota tana asaman titi jirgi ko ba ai mai da kai wancan ka tsaya da kafafunka kul kar ya saka ka kasha duka kar ya saka ka kasha duka dan dole ka taimaki bayanka ko ka gani a akwatinka ko